Tofa bayan inda likitoci suka bayyana Shamsiyya bata mutu ba, yanzu dai an gano cewa duk abin da ya faru da Shamsiyya laifin Kilishi ne, inda mai martaba ya buƙaci cewa a kira masa Kilishi domin ja mata kunne kan yadda duk wani abu da ya faru sanadiyyarta ne. Kuma a baya mai martaba ya jawo Kilishi kunne, amma inda Kilishi ta yi uwar shegu da mai martaba bata bi wannan umarni nashi ba, inda Fulani ta zo ta samu mai martaba take faɗa mai cewa ya mai martaba, ina so yanzu a dakatarwa da Kilishi zuwa gidan nan, idan ba haka ba Kilishi ce ke zazzaga Amira da ita Shamsiyya ɗin kansu je su ciwo Sumayya mutunci har ɗakinta, kuma a inda ita Sumayyan yanzu ba za ta jure ba, cin mutuncin ya yi yawa mai martaba, inda mai martaba ya buƙaci cewa to yana gayyata kowa da kowa a zo a zauna a fada, inda kowa ya zo ya zauna tun daga kan ita Fulani ɗin har su Sumayya har ma 'yan fada gaba ɗaya aka zo aka zauna. Zainab kuwa a fadan nan ba abinda Zainab ke cewa in banda kuka, ba abinda Zainab za ta ce sakamakon cewa an so a ciwo anti Sumayya mutunci ashe Allah bai ba, ita ba abinda za ta ce. A gefe Amira ke cewa yan fura uba wadda fata kishin ya uwarta, ji Amira. Shi ko mai martaba ba abinda yake so ya ji in banda Fulani ta yi magana, sannan in Kilishi ta ƙara so a kawo ƙarshen wannan rikici. Mai martaba ya umarci cewa daga yau ba Amira ba zuwa a ɗakin Sumayya, in ko ya ƙara jin an ce ga san a ɗakinsu to dole sai ya yi masa hukunci mai tsauri, inda Fulani ke kuka ke cewa Amira, Amira in dai na haife ki ba ki babu Sumayya, in dai ba za ki iya ba ta girma a matsayinta na mata Abba ba, to kuma ba ke ba zuwa ki ce za ki ci mata mutunci, inda Amira ke taɓa baki ke kallon uwarta Shamsiyya. Ita kuwa Shamsiyya daman ta bayyana cewa ita fa ba za ta ci gaba da zama a wannan gidan ba, sakamakon cewa an so a kashe ta kuma ga abin da ya faru, don haka ita yanzu za ta tattara ta koma gidan mahaifinta. To mai saurari, kakka shafa da jin labari, idan wannan ne farkon shigowarka daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙaruwa, domin hakan shi zai ba mu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkun rahotanni. Ku dai ku biyo mu a wannan tashar tamu, za mu dinga fayyace muku dukkan abin da yake wakanuwa a cikin shirin labari na. Bayan mai martaba ya umarci cewa a kira mai Kilishi taron gaggawa, hankalinta ya tashi. Kilishi ke tambayar lafiya mai martaba yake nema na, inda Amira ke cewa gaskiya dai ran mai martaba ya ɓaci sosai kuma ya ce ki zo a cikin gaggawa, inda Kilishi hankalinta ya tashi kan cewa mai martaba ya neme ta taron gaggawa. Kilishi dai ta ajiye waya ta ce in je ko kan na je, to in kuma ban je ba na yi watsi da umarnin mai martaba, kuma in na je ni ban san me zai faru ba. Kilishi dai na zaune na saƙe-saƙen magana a zuciyarta, inda 'ya'yanta ke cewa to umma sai ki je ai, tunda shi mai martaba ne ya ce ki je, to ai ya kamata ki je, bai kamata a ce ki zauna a nan ba umma, ya kamata ki je umarnin mai martaba. Ita dai yanzu Sumayya ke cewa abba yanzu na tabbatar da mai martaba yana mutunta ni, yana nuna ni. Abba yake cewa to ai tun a dama mai martaba yana son ki Sumayya matata, tun a da mai martaba baya so ya ga ana cin mutunci, ke din ce kin kasa haƙuri. To mai saurare, ka biyo mu a wannan, za ku ji abin da yake faruwa a shiri na gaba. Ku daure ku danna subscribe.